Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dadi na wuni. Lafiya kalau. Ka ko kalli labarai ka ga abin da ka fara. Labarin nan Idrisu duk labarin election din ga. Dadi wata fitina ta ka faruwa. Fitina? A wace tasha? Matasa TV da Bilu. A yau ne muka samu labarin wata fitina da ta aku a garin Tambar shiya Illani tsakanin APC da kuma PDP. Cewar APC duk wani dan PDP ba zai ɗiban musu rawa ba saboda Bala Kokan ya gina musu famfo. PDP sun yi kalubale akan haka. Ana cikin rigima sai ga rabagarrama ya zo, wato Hayatu wanda kuka fi sani da Haison. Cewar Haison ya tambayi PDP menene tsakaninsu da APC, sun zayyana masa irin kalubalen da suka fuskanta akan famfo. Haison ya zayyana musu za a yi musu famfo nan ba da jimawa ba. Nan take Haison ya ce wayarsa ya kira masu yin famfo ya ce yana buƙatar a yi mai famfo shiya Hillary. Nan take sai ga masu famfo sun zo, aka fara yin famfo kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo. Tirkashi aiki ga mai yinka. Gashi dai an fara yin famfo cikin ɗan kankanin lokaci. Yin haka kuma ya ƙara jawo ra'ayin APC cewa su zaɓe na gaba za su ba sa Ido Umar uban doma ƙur'unsu baki ɗaya. Nan ne za mu dakata muku da wannan labari sai wani mako in Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribing don sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bisalam.